To kusan soyayya mai ƙuna ita ce soyayyan da ana son ka kana so, amma kuma ƙarfinta da zafinta ya maka yawa. Ya, ban san ko kun taɓa haɗuwa da irin wannan soyayya ba, amma na san wasu sun taɓa haɗuwa da ita idan na bayanin ta. Wannan wata irin soyayya ce da za ka ga wanda kuke tare da shi, wanda kake so ɗin tana son ka, kuma wanda kike so ɗin yana son ki. Amma ƙarfin da soyayyan take da shi da tasirinta a wurinki, kullum kwanan duniya kina jin ki cikin damuwa ne. Ma'ana soyayyan tana zuwa da kamar za har sai ka riƙa tunanin wai irin are you crazy? Kamar ko ka fara haukacewa ne. Na farko za ka ga baka mai uzuri, baka mata uzuri ko baki mai uzuri. Irin kawai ke ko da yaushe ki same shi kuyi magana, ko da yaushe kawai ki ji shi ba wani magana ko me yake yi, kuma ko da kin san uzuri ne, amma zuciyarki ba za ta yi karɓar uzurin ba. Ko da a hankalce kina jin cewa ya kamata ki mai uzuri, ko kana ji ya kamata ka mata uzuri. Irin motsi kaɗan yanzu za ka tsinci kanka cikin tashin hankali. Kawai in ba jin muryar ta kai ba za ka samu sukuni ba. Kuma fa tana son ka fa, ko kuma yana son ki. Wannan soyayya ita ce soyayya mai ƙuna, kuma soyayya ce da take da strong desire sosai, tana da sha'awa a cikinta, yana da ƙarfi sosai. Za ka ga kana matuƙar sha'awar mutum. Idan mutum ya tsinci kanshi a irin wannan soyayyan, to gaskiya kusan ita ce da Larabci ake ce ma ishku ko al-ishku. Irin soyayya ne wanda ta ɗara matakin da ya kamata a ce kana son wani. Mutum ya tsinci kanshi a irin wannan soyayyan, mafi yawanci ma dai soyayyan ba ta cika ɗorewa yanda ya kamata ba. Zai yi wahala ta ɗore. In kuma ta ɗore, to gaskiya mutum zai rayu cikin jarabawa ne sosai. Irin shi ne za ku ga mutum blindly yake tafiya, ba abin da ya dame shi, to hell with whatever someone will say. Kawai ba ruwan shi. Idan ka tsinci kanka a irin wannan soyayyan, an san samu inda za ka gudu. Ka gudu gaskiya. In kuma ba zai yiwu ka gudu ba, sai ka ci gaba da addu'ar neman sauƙi. Domin abin da ya sa na ce ka gudu shine, na farko ba za ka samu wannan tranquility, wannan salaman da za ka samu ake samu da soyayya, ba za ka samu ba. Ko da yaushe zai riƙa zama, za ka riƙa samun ƙunci da damuwa a cikin ranka ne.